To idan ya zanto dan Adam ya kasa gane manufar halittarsa a bayan kasa ko ya sani ya manta ko yayi biris da ita ya zanto kuma gaba ɗaya kacokam ya bada rayuwarsa akan bin abin da sai dai ya zanto wasila sai dai ya zanto tsari ne hanya ce da za ta kai shi ga samun abin da yake nema to babu shakka wannan dan Adam ya tafka asara musamman ma idan ya fahimci cewa dukkan wani abin da zai samu wani abu ne da an riga an raba shi babu wani abin da ba nashi ba da zai same shi babu abin da yake nashi ne da zai kuskure masa wannan wata aqida ce da ya kamata ta zanto a tare da zuciyar kowane musulmi ya sani cewa ar-rizqu maqsum wa madmun arziki an gama rabansa kuma Allah mance maka shi wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adu Allah ya aje arzikin ku a sama da duk abin da ake muku alkawari da shi kamar yadda yazo cikin hadisin Jabir ibn Abdullah da sanadi hasan li ghairihi manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa law anna ibn adam haraba min rizqihi kama yahrubu min al-maut la adrakahu rizquhu kama yudrikuhu al-maut da ce dan adam zai gujewa arzikinsa kamar yadda yake gujewa mutuwarsa to da arzikinsa ya cin masa kamar yadda mutuwarsa za ta cin masa akwai wanda zai iya gujewa mutuwarsa قل ان الموت الذي تفرون منه فانه ملاقيكم الله ce kace mutuwar da kuke gujewa sai ta cin muku sai ta kamo ku aynama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada a duk inda kuka kasance sai mutuwa ta riske ku koda kuna cikin wasu ganuwoyi wadanda suke dogaye to yadda kasancewa mutuwar ka ba za ka iya guje mata ba annabi ya ce haka arzikin ka ma ba za ka iya guje masa ba ko da za ka gudu sai ya cin maka a ruwayat tabarani da al-qudai a cikin musnad al-shihab hadisin abu darja ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa innar rizqa ashaddu talaban lil abd min ajalihi innar rizqa ashaddu talaban lil abd min ajalihi arziki ya fi tsananin neman bawa fiye da ajalinsa yadda ka san ajalinka ba zai kyale ka ba haka nan arzikinka ma haka yake neman ka ko fiye da haka ma in jima'iki sallallahu alaihi wasallam to wanda ya san wannan ta yaya ne zai iya kawar da hankalinsa ya sarrafa da duniya ya sarrafa da addininsa da imaninsa da kyawawan ɗabi'unsa da kyawawan ayyukansa saboda duniya saboda tara abin duniya saboda ya samu wani abu idan har ya san cewa abin nan in ka rabansa ne to duk inda yake zai same shi kuma ƙarshe ya tara ya taskake ya boye ya cutar da wani wajen tarawa ya cutar da wani wajen rowa da abin da ya tara a ƙarshe kuma ya mutu ya bar shi ba tare da ya amfanar da shi komai ba saboda haka idan ka ga mai tsananin kwaɗayin tara dukiya babu shakka za ka san cewa wannan mutum ne da yake jefa kansa kawai cikin haɗari akan abinda bai kai kimar abinda yake wasa da shi ba shine addininsa kuma ƙarshe ya tara haka zai bar shi haka zai bar ma wasu waɗanda ba lalle ma su tuna da shi ba bayan ya bar musu su yi masa godiya ولا تحسبن الفقر من فقد الغنى ولكن فقد الدين من اعظم الفقر باتار وداتا بات رشن وداتا وشن سامن دنيا شيني تلوشي با تلوشي شيني تلوشن الديني اذا انت زوجيرك بابا الديني